maka ina da sauri. Ai ban da sauri. Samarin yanzu ai ba wahala suke ba. Kudin auren ba shi da amma. Kani. Auren mana. Kudin ne ba. Kai dai wallahi kai cika barkwanci. Barkwanci? An miki wani? To yanzu da ka tashi ya zaka. To yanzu zan je asibiti. Asibiti? Zan dawo yanzu yanzu. To sai na dawo. Iriri mu je ga inuwar bishiyar bagaruwa, iriri mu je ga inuwar bishiyar bagaruwa. Sami nazari da mace gari cikin mu kwarai ba a ta gari. Wanda ya fi kowa a gari, wanda duk ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. Wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. kin ga ga manjini ne kare ke zuwa hansiya. Ni kwaɗan zamani ne ga an gargaɗin siya. Ina yi wata ban bayani kare ke zuwa hansiya. Kin shige min da jike yau kin zama da hansiya. Kwakin yau musu tashi ta koki zo ki auna da ki gane gaskiya. Wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. Kaga su gaban jini ne kar ka ji wasa. Yi kwaɗar zamani ce gagar gasa. Inda yau da babba yani kar ka ji wasa. Ka shige min jiki na ka zama ransa. Ko kai yau masu tashi taho ka zo ka auna da ka gane gaskiya. Wanda ya fi kowa a gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. zalima gani ne mai kashe banguwa. Kukara na baki ba zaki yi balbuwa. In na ce kare ki je sai dai ki kamuwa. Kar ki bar ƴaƴan mu su yi talla. Kar su zama ƴan zamani masu abin da za a kushe zai a gaba ɗaya. Wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. To zalima gani ne mai kashe kwalla. Ko kara gaba ni lallai ba zan balla. Ban ka ce kar na je sai dai in kalla. Ba da san ƴaƴan mu su yo talla. Kar su zargin zamani masu abin da za a kushe zuri'a gaba ɗaya. Wanda ya fi kowa a gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. mun yi arca ba harafin gane faransa. Ɗaya kunne shi ta makar gwalabin kaso. Ɗaya ko sai ka je an sa shi a kwansa. Ɗaya ko ɗan kallon ka ba shi da mai so. Wanda duk ya zarkushe ne sa ido yake gare mu dan bai da gaskiya. Wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe shi har kar da ba ruwansa. ya zo da gaskiya. Wanda ya fi kowa A gari wanda daga ba za ya kushe har kare da ba ruwansa ya zo da gaskiya. Ai ba wuce ba ko? Shi ko? Na san ba ki da ta yi wani shawara zai iya bai mata. Yawa, good girl, Aisha.
gama nawa aiki. Kai nake jira in ka gama. Okay, I'll be with you. Wato yanzu ki gani shi. Kin ji? Sannan kuma bayan haka next month sai ki gani shi. Kin san ki ba? In na zo smile, in zan tafi smile. Smile ne. Bye-bye. See you. Sai wani shige mata kake yi. Amma gaskiya Aisha ba ta irin wannan abin da gare ki ba. Ke da ya kamata ki faɗa da da mutane kan irin wannan abin. To yanzu ke yanke zuwa fashion ɗinki sai fashion ɗinki ya kike musu. Kin san dai wannan abin da aka karanta da mu yadda aikin mu yake kenan. A dai hankali don duk wanda ya ci leda mutuwa yake yi. Kina wani a wani abu ni ban dauke shi a komai ba. Kin ji ko? Ban dauke shi a komai ba. Me ne kuka kuma? Dama Hausa ya ce wai yau zan ga mata nono a ƙirshin mutum ba. Yau wanda ke da abin kimi aka yi. Daga ɗan maganar nan shi gina ki fara kuka. Abashi ba haka ba yi ba. In ji ko? In za a rayuwa komai sai kana yi kana haƙuri kana ko ke bai kake dariya biki zaki ba. Amma na kai yin hawan hawaye kike yi. To ai kai ne dan Allah ka taimaka ci. Kin ji ko? Kina da kowa a duniya ya wuce shi bayan